manufata kwakwal mai jidda yanzu ai lokaci yayi izam ni ma na iso ya da manufata dole ne in bugi tambari na ban girma na sa sarki na komai nake so zan dole in sako sarki na Muhammadin salli wa sallim kun ji babban suna izam asan sa ba za a kama hannuna ba farin ciki mina yi muku fata kwakwal mai jita yanzu ai lokaci yayi kunni na zo nema na yada manufata dole ne in bigi tambara na da ban girma amarya ka shawara zamzam baki rike mijinki fannin abinci sasha daki da ya ci ya sha kai ruwa cikin banɗaki amarya ce fagen ladabi ba a kamo ba farin ciki mina yi muku fata kwakwal mai jita yanzu ai lokaci yayi kunni na zo nema na yada manufata dole ne in bigi tambara na da ban girma izam na zo ango shawara zan baka rike amarya hakkinta duk yana kayanka tudu da na san kwakwal kana iya kokarinka miji da gunka ta shirya yanda za ta yi turba farin ciki mina yi muku fata kwakwal mai jita yanzu ai lokaci yayi kunni na zo nima na yada manufata dole ne in bigi tambara na da ban girma kaban sauti yanzu na yi salon yan mata idan da ango da amarya zana kai gangata ina waka da rawa ana turbata izam na ango da amarya ban sako gauro ba farin ciki mina yi muku fata kwakwal mai jita yanzu ai lokaci yayi kunni na zo nima na yada manufata dole ne in bigi tambara na da ban girma alfarma ki je ki zauna na san kina da halin girma idan yan uwa sun zo ki musu turbar girma ana faɗan ki a anguwa ba zan manta ba farin ciki mina yi muku fata kwakwal mai jita yanzu ai lokaci yayi kunni na zo nima na yada manufata dole ne in bigi tambara na da ban girma ina matasa kolere yanzu ga sakona gaida an gogwarzo abin fada a gurina maza da mata people gari muna maka murna ranar bikin ka murnar mu ce muna yi duba farin ciki mina yi muku fata kwakwal mai jita yanzu ai lokaci yayi kunni na zo nima na yada manufata dole ne in bigi tambara na da ban girma a yau kawayen ki sun ce da ke suna yin murna abokanan ango su ma a yau suna yin murna ku duba kanne a gurin sama suna yin murna kannan amarya na gansu dai ba zan manta ba farin ciki mina yi muku fata kwakwal mai jita yanzu ai lokaci yayi kunni na zo nima na yada manufata dole ne in bigi tambara na da ban girma abokan ango a yau ba zan manta ba babban aboki ya mini kun ji halin girma har
dan alfarma izam na taka ana yi rawa ne waken girma. Fata kwakwal mai jidda yanzu ai lokaci yayi izam nima na iso ya da manufata dole ne in bigi tambari na ban girma. Izam nima na iso ya da manufata dole ne in